أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة السبع مكية وهي 54 آية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الكبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين غاشي الله سبحانه وتعالى مي كوا مي كومي غني مي دوهن داري دا هاسكي رانا daganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na alqur'ani da ke kofar sauri a wannan rana ta litinin warte daidai da 16 ga watan 1 shekara ta 2023 miladiya ta annabi Isa alaihi salatu wassalamu kamar yadda masu tarihi suka ce haka ba dan komi ba sai dan tunatar da kawunan mu haduwar mu da mahalicin mu shine Allah ne dalilin da ya bai wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yau za mu tashi farkon suratu saba ita wannan sura kamar yadda mallan ya karanta yar makace mai yawan ayoyi ba su wuce guda 54 ba daga farko zuwa ƙarshe abinda za mu faɗa ya zamo daidai Allah ka cika mana lada wanda za a yi kure saboda karancin ilimi Allah ka yi mana gafara Allah ka yarda da mu Allah ka yarda da ibadun mu Allah ka sa mu gama da duniya lafiya fitintinu da masifofi bala'o'in da ke bayan ƙasar nan Allah ka yi mu maganin su gabar da yamma kudu da arewa sama da ƙasa inda duk alkhairi yake Allah ka hada mu da shi akasin haka Allah ka yi mana hijabi dan tsarkin sunayenka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alhamdulillahi allazi godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan sarkin da lahu ma fis samawati wa ma fil ardi gare shi yake abin da ke cikin samai da ƙasai wala hu alhamdu fil akhira godiya ta tabbata ga Allah ko ƙarshe wa huwa alhakim dan shi gwani ne khabiru mai ba da labari labarin yayi daidai saboda shine alimul ghaibi wa shahada ya alam Allah ya san ma yaliju fil ardi abinda yake shiga a cikin ƙasa wa ma yakhruju minha da abinda yake fita a cikin ta wa ma yanzulu minas samai da abinda yake sabkarwa daga sama wa ma ya'ruju fiha da abinda yake hauhawa a cikin samman wa huwa ar-rahim shi mai jin kai ne al-ghafur mai rihe laihin bayi Allah rihe laihin mu dan tsarkin sunayenka sai yake ce mana yaya wa qala allazina kafaru la tatina sa'a qul bale wa rabbi la tatiyannakum alimul ghaib la ya'zubu anhu misqalu dharratin aina fi samawati wala fi lardi wala asgaru min zalika wala akbaru illa fi kitabin mubin wa qala allazina kafaru ga kafirina wani furici
ga kafirena wata magana su suka ce la tatina sa'a kiyama ba za ta tsaya ba kul fadi da babban murya bale ƙarya suke haka wa rabbi ubangiji na la tatiyannakum sai ya zo muku da kiyamar alimul ghaibi shine masanin abin da ke fake la yu'azzibu anhu ba abin da ke koyuwa ga Allah mithqalu dharratin daidai da qayyar zarra fis samawati a cikin sammai wala fil ardi ko kuma a kasai wala asghar min dhalika ko mun karancin abin haka wala akbar kuma ko mun girman abin illa fi kitabin mubin sai dai abin yana rubuce cikin littafi bayyane gon Allah gaskiya ne in ya faku gon koran Allah baya koyuwa gaskiya ne duk abin da ka sani ana yi yana nan rubuce shi ma ya ba mu ita a bude duk abin da za mu yi amma mu sani fa komai na rubuce yace wa kullu saghiran wa kabirin me yace gaba mustadarun wallahi yace mustadarun dukkan karamin abu da babban abu da yake ita aikatawa amma fa ka sani mustadarun rubuce yake yana nan rubuce eh sai dai in kai ka tuba kai ta istighfari to kuma zai shito a hankali shi nayi afwa wannan abin nayi afwa Allah kai mu haka amin ya Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai yan uwa Allah kai mu afwa Allah shi karka kara kallan kanka cewa kai ba mai laifi bane dage ita roƙon shi ma afwa saboda wani abun subhanaka azim wani abun ka tambalo shi mai ƙwari ne kai kana ganin ba komai bane ba a cikin maganganun da muke zauna muna yi a maganganun da muke da ƴan uwan mu wani abun kana yin shi kamar raha ko wani abu ka bantala wani abu na kun bata da Allah ai ta istighfar ai ta neman gafara jalla ta'ala kai mana gafara sai qur'ani ke ce mana yaya ya jami'al ladina amanu wa amilus salihat sai ce ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim ya jami'al ladina amanu dan asakan yamu masu imani suwa wa amilus salihat wanda suke ayyuka na kwarai samu cikin masu ayyuka na kwarai maza ko mata masu ayyuka na kwarai jallat ala ce ulaika lahum jam'in wa'annan abin da ke tare da su in kiyama ta tsaya suna tashi za su samu dullefuka da kurakuran su Allah ya musu afwa shine lahum maghfiratun suna da gafara wa rizqun karimin ga babban arziki gidan aljanna inda ba a nema a rasa inda ba a fatara ba a juyin mulki inda ba a mulkin kunkuzu ake cewa ko mulki menene ba a mulkin gurguzu ba a mulkin mallaka sai gidan aljanna ba a bangaranci inda ba a samun wani wanda shi kuna takamar naku ne in ya hauku hi kowa shan azaba gidan aljanna duk ba irin wannan gidan aljanna Allah dai ka ba mu aljanna in aka je aljanna ɗan uwa an huta in aka je aljanna an huta kai ke zauwa duniya kare ni yaro ila sana'a ce ka koya mai ila a'a haka aka kawo shi duk duniya uwar shi da uban shi ma dauko suka ce gashi nan ka kawo kawai yana yaro yana karami a kawo ma kai tare no kai ta wahala ta dauko magana duk in yarishin lafiya kai dai kana nan kana tare no sai ya zama mutum ya zama wani abu sai ya tsallake ya baka kuma duk in za a kuma wani bala'i na bakin ciki sai ka ga kawai da sanin shi yake sanya kawai duk wani abu da za a yi na alkhairi shi bai san ya same ka duniya ake haka duniya ne za ka zo ka ga yarinya tana can zauna gidansu Allah kada ya san irin matsalolin da take fama da su ka tsantsamo ta ka maida ta mutum ka aure ta ka ciyar da ita ka sha da ita ka tufata da ita ka mutu komai kuma sai ta gaggabo wani sharri sai ta yaba mu kuma iyayensu kama su ce haka ne in bai yi ba ai ba ta faɗi duniya ake haka lahira an wuce wannan duniya ne za ka taimaki mutum kamar alkhairi ya saka ma da sharri gidan aljanna ba a haka nan duniya za ka zo ka reni yaro ka koya mai sana'a kai kome billahi alazim ran nan kawai ga ma sai ga nema yake ta ina zai kamo diddigen ka in ya kama diddigen madadin ya gurgura ya rage saura sai ya diba agara ya yanke yadda baka iya tsayuwa
duniya ke da haka in aka je lahira ɗan uwa duk wannan abun an wuce shi Allah kai mu lakira da imani Allah ka ba mu aljanna ɗan uwa ai ta roƙon Allah gafara ai ta roƙon Allah gafara sannan kuma a ƙara dagewa a bar ganin an dade ana yi kullun a koma sabbi kullun a rika ganin kamar yau aka fara a dage ai ta yi in ƙarshe zo a haka to za a yi nasara da tsarkin sunayen Allah Allah ka samu dace sai qur'ani ke ba mu labari wallazina sa'u fi ayatina mu'azzina me yace ulaika lahum azabun marzizi nali wallazina sa'u wanda suke ta kokari suna ta aika aika fi ayatina game da ayoyinmu in an ce qur'ani kadai za abu dan girman Allah ina kaza su da suka ce sai qur'ani ku tambaye su ina kaza kai ka zo ka tambaye mu mana ai ba sai ka turo ba ka ce ba a tambaye su kamar kana so ka kure Allah ne muna iya cire kamar saboda litafin ba namu bane mu yadda ce shi fada yayi yace da bayinsa yake na kwarai mu kuma muka yadda kai kuma kake jayayya ba da mu kake ba to Allah ya ce a gaya ma masu irin wannan maza da mata waɗanda suke irin wannan mu'ajizina masu gajiyawa ne Allah ka sa mu cika da imani kuma sai sun gajiya da yawa an sha irin wannan kulla kulla an sha bin wannan hanyoyi indai kana bisa hanyar Allah dan uwa kar ka kuskura ka rika nufar wasu al'umma da wani abin da yake na jafa'i ka rika neman mutane da masifa ko bala'i ko sharri ko kazafi ko yarhe ba na mabiyan alqur'ani bane ba sa ido kai kallo kai dai yadda da Allah tsaya kai ma Allah abin da Allah ke so duk wanda ke neman ka da bala'i alaji sai ya gajiya wallahi sai ya gajiya ko ya cin ma nasara kai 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 bakin ciki eh hakuri dauki abin wani babi ne na kaddarawa kawai na jarabtar da Allah ya kaddara cewa sai ya same ka to daukashi haka kuma wallahi wannan abin sai ya zama alkari gare ka kuma kar ka hito ka rika kudurin sai ka rama kace duk wanda ya mun kankara sai na mai na ici ba dai ni ba alquran sai an gani a'a ai duk wannan magana kwata kwata ma babu ita kawai ka bar mutun da Allah saboda duk irin abin da zaka yi na sakamako na amma kaza bar ka rama kaza wanda Allah zai ma to yahi wanda dan adam zai ma kai wannan fadan ba naka bane ba ai dan ka yarda da Allah ne aka taba ka ka kaddara yanzu nan kawai kai so kake kai sakamakon ya bata ma ya muzanta ma ya ci mutuncinka ya wulakanta ka har ya kai ka gidan yari kila kawai sha'awa kake kawai kaga bar ma ka samu gatari kawai ka dace maciyaci kawai cikin dare ba wanda ya ji ba wanda ya gani a rabu da shi lan nan sai ya zo saran ice da gatari kawai rumtsa mu kawai shiga tarin kuma tattanusu ta shiga duk wani bala'in da ka sani sai Allah ya tsura shi a hankali ciki wanda kai baka yin wannan kila in ka sara yadda zaka kai ruga da gudu kuma abi ka aka mu amma in kai hakuri shi Allah sai ya saka ma saboda me masu jayayya cikin ayoyin Allah garanti mu muna da shi Allah ya tsaya masu gajiya sai an shirya magana auren kakkawa me an taho tiryan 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 din magana ta kare uwa na so uba na so diya na so kawai sai wani malami a wurin kawai sai ya tsaye ya ce kai wani karisa wanda za ka baɗiya sai wannan mutanen kai da ina ganin ka masu yan annabi ne da lalle zai ce ai malam mun sani yace to wannan magana babu ita ya hakuri kai duk irin yadda abun yayi ma ciwo ya hakuri a dai ta addu'a kila akwai wani abin da ke akwai tare da yarinyar wanda zai zame maka illa sai aka zo aka yi blocking naka aka buga ma famfo aka buga ma bakin ciki eh hakuri zai zama alkhairi gare ka arai kuwa ai duk wanda zai zo ya ja da hanyar Allah ko ya ja da kai kana bisa hanyar Allah ba ko me yasa yake ja da kai ko yake kiyaye da kai ba saboda hanyar Allah ne eh hakuri wallahi mai gajiyawa ne a kwana a tashi a gani aka yi za ka zama wani abu a kamfani a wurin sana'a ne a wasu harkoki ne ake yi aikin karfi ne ana ganin kai ka iya ko kuma ana ganin dan alaman na'am na'am saboda kamanta gaskiya mai gidan na ganin in yazo sai ya zauna wurinka kuna ta labari yana aiki in ya shigo sai ɗinka za ku daɗe ya ci kaga wani shegen ƙara a kore
to kai hakuri duk yanda aka kulla wannan sharrin duk yanda aka kulla wannan bala'i ana koraka kau dan sai dawo zuci ah kai wai ina wannan wanda ke aikin nan ya sunan shi ma cewa nan ce to yalla ya ce Allah ya dai bai wannan aikin sai tai abin ya rika damun shi kawai dan sai zuci kai wai ina wannan mutumin yake dala kana lambar shi ce ban dala ban lambar shi eh da bai da ita kaga ta wannan dalilin kawai sai ya kira ka kani ne wane wanda kuke ma aikin a Allah ya nuna waya akai ka bar zuwa aiki a ce su kai ka ce in bar zuwa ni ce in juwa ne are kwa sai ce da Allah da za ka kai wanda kace ni nace wane kai da karar zuwa in juwa ne a ina zawa kace kai in karar zuwa Allah ya ce kai in karar zuwa kar ka ji kunyar shi tunda ba ji kunyar Allah ba shiru ya ce to yace wane tayi ka da Allah ai an gama tunda yana lambar ka nan kawai sai na kiran ka sai ce da Allah zo muna da wani aiki Abuja da Allah zo mu je ne shi are ko sai da ta garin kawai abin na ta bude daga can wurin kuma sai ga irin manya-manyan abukan shi na haduwa ana zuwa ganin ake ce kai wanda ina samu wannan maginin insha Allah ka gan shi na wani yaro ne wallahi mai amana mai gaskiya wallahi eh shi da Allah in ya gama ma ina da wani aiki ka taimaka min ka tura min shi da Allah ka taimaka ka tura min shi are kuwa nan sai su gama wannan aikin sai Allah sai to ku zauna ku huta duk abin da kuka tara sai kun canje shi karka kuskura karka kuskura duk in dai dan adam ne duk irin abin da zai ma karka je wai ka dauko wani allan karhe ka kawo rafshi ka rubuta sunan shi ka gasa kana zuba ta shi kana kai bala'i kai haba da Allah ka rubuta Allah me zaka yi mai ne alaji ani sai na gura ma na sha wuta makaranta to ai na ga san ka sha ta tunda ga karatu nan kai ina baka sha ta baka kai karatu haba alaji rabu da su kawai duk wanda zai ja da Allah mai gajiyawa ne wanda di yace zai ja da wanda ya da Allah shi ma mai gajiyawa ne Allah ka samu dace da yawa da yawa akan kudurci dan adam da sharri wannan abin sai ya zama alkhairi gare shi da yawa akan tattago ka a jawo ka a jawo ka ana ganin alkhairi ne an raba ka da Allah Qur'ani musiwa za su tura ka cikin ta di hanyoyin da za a bi tsaya wurin yadda Allah ya ce in ba haka ba sai an gajiya ulaika lahum adhabum jam'in wa'annan suna da wata irin azaba min rujizin na wani yanki nalimin mai radadi ita azaba mai radadi wani yanki ne nata na daban ne Allah kadai san meye tana da ciki Allah karka samu gani karka samu ji eh ko ma sai wanda aka sa cikin su rika kugi suna rugugi kar mu ji ba ma mu ganta ba Allah ka mana hijabi da dukkan masifa sai Qur'ani yake ce mana yaya wa yara allazina util ilma allazi unzila ilayka min rabbika huwa al-haqq wa yahdi ila siratil azizil amin wa yara allazina util ilma wa innan da aka basi ilmi za su ga me unzila ilayka min rabbika abinda aka sabkar da shi daga gurin Allah mahaliccinka wannan abin huwa al-haqq shi a gaskiya wa yahdi kuma shike shiryatarwa ila siratil aziz duwa ga hanyar nan ta mabuwayi alhamid abin yabo kaje sarki al-aziz alhamid Allah ka samu dace albarka annabi da alqur'ani wa qala allazina kafaru hal nadullukum ala rajulin nabbi'ukum idza muzikitum kullu mumazzaqi innakum lafi khalqin jadid wa qala allazina kafaru ga kafirai za su wata magana abinda suke cewa halin dullukum bai ba za mu shiryatar da ku mu nuna muku akwai wani hadari ga nan gaban ku ku yi hattara ala rajul akan wani mutum ga nan shine dan abdullahi muhammadur rasulullahi yunabbi'ukum yana ba ku labari yana zauna yana karatu kuna sauraron shi to ku yi hankali wai yanzu shi yake cewa idza muzqitum kulla mumazqin wai in kuka mutu kuka radaddage fata ta zugunye kashi duk wasu gabobi suka faballe suka hita
shine kullum mazan ya dukkan ko ina ya kama gaban shi kokon kai ya rabu da gangan jiki ya rabu da wuya wuya ka san in aka ce an tahi bayan ba rayuwa an dade to zaka zo ka tada duk irin wannan abubuwan part part zaka tada ko ne ne yayi wajen shi tada wannan guyuwa ce ta rawa komin girman shi ko raƙumi ne ko ranan zaka tada guyuwa can daban zaka tada kan can kashin wuyan nan can shine abin da ake magana wai yanzu dan Abdullahi yazo yana wani karatu yana cewa innakum lafi khalqin jadid wai dai matsalan nan tsayin da kuka yi za a mayar da ku wata halitta sabuwa za a tayar da ku kaji kafirai abinda suke fada ma'ana suna gani in an mutu ba za a tashi ba shine abinda suke cewa shi kuma dan Abdullahi na cewa in an mutu za a tashi suka ce to wannan abin ba gaskiya bane ba sai Qur'ani ke karanta mana cewa abutara ala llahi kadhiban bihi janna Allah ya biya ambalil ladina la yu'minuna bil akhirati su kuma fil azabi wadalalil ba'i abinda kafirai suke cewa abinda kafirai ke siffanta manzon Allah da shi idan yana bada labarin in an mutu za a tashi in an tashi za a yi hisabi za a yi binciken ayyukan bayi za a auna ayyuka ai jajiman ai hukunci wanda kyakkyawa yafi yawa ya tafi gidan rahama wanda mummuna ya rinjaya ya tafi gidan wuta suka ce wannan abun ba gaskiya bane yazo yana bada labari iftara alallahi ko aftara alallahi kaziba kawai yana kirkira ƙarya ne yana danganta ta da Allah subhanaka ya azim an bihi jan suka ce kai bai da hankali ka san matsalai yana da wasu iskoki bisa kanshi dan abin ya motso ne ce ka ji yana ta kai daga jin wani abu mai kai ka san cewa wannan ba wai tsarin shi haba haba halalin ba bisa kanshi yake abin yake ba bisa kanshi yake ba kamar irin wannan abubuwan na marasa hankali irin surutai da suke yi to shine suka danganta manzon Allah da irin wannan balil ladina la yuna bil akhirati bari kawai wannan ba su yi imani da ranar karshe ba to ire-iren waɗannan masu tunani irin wannan wanda kwakwalansu ba sa budewa ba sa rabawa fil azabi ranar kiyama ana tsayawa za ka gansu cikin azaba me ya jawo haka wa dalalil baiti suna cikin batane mai nisa kaji abinda suka danganta wa manzon Allah hauka ka san mai ciwon iska zaka ji yana ta kama-kama ya jayo ya wani abin ka ji shi ya taho bisa sai to wani sai ka ji shi ya balle kawai ya kama wani abin kawai ko ba gane ba dazu da safe wani shi ma yana da ɗan matsala in kuma abin ya juyo sai ka ji shi normal sai ti kuna magana da shi sai ga Alhaji Siraji Kanina sai ce mun kai malam amma wannan karanka ne shi ne mishi wannan ne ce mishi ba kane na bane ba shi ce tsakani da Allah din dai kana malam da sai ce kai kai sai a ha yanzu ka gama na ce Allah na ce ne ce kai da baka san shi ba ya zaka ce ce wallahi tallahi karanka ne wannan ai da gani akwai ka akwai abin hey sai na ce mishi to gaskiya saboda Allah malam alaka gaskiya kane na ne ya ce ha ko da na ji yace ai akwai kama sai nace mishi to amma kai ma akwai wani mutum da nake gani banariya mai sai da masara mai hawan jancan wanda ka sai yace wani sai amma kai ma dan uwanka ne sai yace a yace unguwan mu ke daya to dama na san unguwan su daya sai yace unguwan mu ke daya ga gidajen su ga gidajen mu unguwan mu ce daya sai nace mishi to unguwar taku wana wuri take ne sai ce cikin tsanyawa local government miki kuma na hakwana kaga abinda ake magana nan cikin binni wai na sabe wai wata unguwa ya ce mun a cikin tsanyawa local government suke to wai irin wannan abin shine wai aka danganta manzon Allah wanda kawai sai mutun na taya kawai saka ji ya bantala to shine irin wanda matsalar iska ko aljannu ke kansa abin da suka ce manzon Allah wai wannan qur'anin da yake kawowa wannan matsalar ce ta sa baka sai mutum na cikin maganar rahama
ana cikin bayani na dadi ana ciki ko suka ji kwantalo wani bala'i kawai ya ta kawo masiwa ya ta kawo na cewan kawai malzani ne kawai idan ace musa kanshi Allah ka samu cika da imani to kai duk irin abin da zaka ji ka tuna irin abin da aka gaya ma magabatanka duk wani haibacin da za a ma duk gugazanan da za a ma ka tuna irin abin da aka yi ma magabata saboda me kai zai iya zuwa cewa ni akwai zana'ida gida na haka ne zai iya zuwa cewa ni akwai daurin aure gida na wani akwai suna goben Allah kai mu nan kofa gida in dai Allah ya bada iko haka ne to yanzu kai kaga mahaukaci na taya kawai ka tsare ka ce mai akwai suna gida na akwai daurin aure ko akwai zana'ida to ka tuna fa kai har ana jawo ka cikin wasu abubuwa na shi ho wancan irin wannan matsayin aka aza shi kuma yayi hakuri to dan haka duk irin abin da za a ma dan uwa kawai juri hakuri eh juri hakuri Allah ka samu dace na wata mata an yi irin combo mai ake cewa an hadu wannan naso wannan naso wannan naso wannan naso da wani yazo kawai sai tashi da maza ya ta zubar da su ya ta zubar da su aka ce to ai da shi kawai ce duk wanda ke da wani abu a lissafa nawa ne abin shi a hidda shi kar a rike haƙin kowa kowa a bashi nashi kuma ba wai iyayen za a ce ku kawo ba shine an yi an daura aure an gama komai ran nan kawai wancan yace ya hakura wancan yace tuni tunda an bana kaya na hakura kai ka san wannan cinca zai alquran ba hakura bar dai ka gani in dai ba ga gatari ba ga bota sauran nan kana shigowa cikin gida sai ka zo ka tadda amarya ta ebo samiru da kwanoni da sulgobi da robobi da kuloli na cin abinci kawai ta zuba cikin turmi tana ta reme ce inna lillahi ce kai kace ka ji ka gani ta jimrin riko kawai gijo ce to kai kace ka ji ka gani tunda dai kace ka yadda to jimrin riko dan uwa rike ya hakuri duk irin sharar da za a dora ma ya hakuri wata rana sai labari Allah kai malakira da imani sai qur'ani yake ce mana yaya afala wala ma baina aidihim sannan kuma wa ma kalfahum min as-samai wal ard in sha'a lakasabihim al ard ko kuma aw nusqit alayhim kisfan min as-samai in fi dhalika la ayatan li kulli 'abdin munib Allah subhanahu wa ta'ala ce afalam yarau mutane ba sa dubawa su yi kallo ila ma baina aidihim ga abin da ke gabaninsu wa ma khalfahum da abin da ke bayansu minas samai na daga irin ayoyin da Allah ke nunawa yake sabkarwa daga sama wal ardi da kasai irin ayoyi da alamomi na a gane girman Allah da yake fitarwa a ƙasa Allah ka samu cika da imani inna sha in muka so yanzu ba sai an jima ba nakasib bihimul arda sai mu kisfar da ƙasa au nusqit alaihim kisfan ko mu yanko wani yanki minas samai daga sama na bala'i kawai sai dai a jirrrrr kawai yari garin Allah na wayewa sai a waye gari cikin shi kawai ba a sha kokko ba a sha ruwan shayi ba ba a ci dumame ba maganar kawai sai ka ji bala'i ya dara kawai Allah ka kiyaye mu Allah ka tsare mu Allah ka kiyaye mu inna mai sauraro kai sani fi zalika cikin wannan ayatan akwai abin lura amma sharadi likulli abdin munib ga dukkan bawa mai maida al'amuransa ga Allah ashe wannan ma kadai ya isa ka kwanta lafiya ka tashi lafiya ɗan uwa wannan arziki ne ba ƙarami ba
abinda Allah ya ambata mu a wannan jahar ai aya ne da yawa an yi ni lafiya an kwanta amma ba a tashi lafiya ba ba wai gida ɗaya ba a'a gari ake taddawa baki ɗaya a tare da hankalin su kuma in Allah ya so sai kaga wani gidan ayi halba halban ayi kore koren ayi karar ayi kashe kashen sai Allah ya ce wannan ban bukatar su ji karar su ji hayaniya sai dai da sai su ji labari haka mai qur'ani yake kuma duk wani wanda zai shigo garin a ce da an kore kowa an yi waye an yi waye sai Allah ya ce banda wannan gidan banda wannan gidan a juya ya ce wahayin da ba kira sallah ba tashi mai tashin ne dan shi Allah na nuna Aisha a inda su ba wai sai wai kai mai imani a'a yana nuna Aisha kawai inda su ya ga damar kawai ya bada kariyar ku mu'minan ku ta gudu Allah an kada gina nan kawai Allah ya tsare abin shi ya ce ko karan garin gidan shi ban san a taba haka Allah yake inna fi zalika la aya dan ya zama abin lura ya zama aya amma wa ma kana aksaruhum mafi yawan mutane ba su zama masu imani al'umma ayi kokari a gane girman Allah yakan nuna irin wannan isharorin da dama akwai wani malami anan yana zuwa wa'azi yana yawan zuwa wa'azi nan mangwarorin dinnan nan hanyar shin dan wuce shinkafi yana yawan zuwa wa'azi wurin sai ya tafi nan kusa ba da nisa ba kawai an je ana karatu ya hada kayan karatu an fara abin nan sai kawaitulin nan fa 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 aka ce ai kawai gasu nan ya tafi da yaro nan an aza karatu bakin masallaci sai hango kowa na sai kawai sai turo mashin din shi sai kai shi cikin masallaci sai ya sa kwado kasa sai ya dirhe sai sab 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 shi ma sai suka kawo cikin garin nan mallam ga yaro ya bari cikin masallaci ga kayan karatu ga sibiku a jatan sama nan ga jikan wa'azi ga komi ga mashin cikin masallaci ya kulla kasa aka zo suka zagaya garin nan suka yi duk abin da suka yi kawai a tai sai wani hasko cikin masallacin sai hango mashin sai cikai ga wani mashin nan zo cikin masallaci zo ta da yaro kawai na tabbaci wanda aka tare shi karatu kawai suka shigo cikin masallacin nan da takalma su da komi suka haska yaron nan ka halbe shi tashi kai wanda ta ce an tashi karatun kai karatun ne shi kan shi ta tashi yana karatu aka zo bai san wannan masifa ba suka nemi su dauki wannan mashin aka kira wani aka ce kai ga wannan mashin nan sabo ko ce masallaci sai su fito da shi suka yi sa sauke mashin ya kisa kuwa suka yi a daga a tura sai ya kiya kuma Allah ya dade basirai kira shikenan sai suka kama su din suka bantale shi sai suka cire sabon batar din sai suka ce mutai shi da yaro na zaune na kallon su kuma ba su ce mai komi ba haka ta gudu sai can kuma aka rika dawowa aka ce ai sun tayi ana dawowa wanda ya zo masallaci sai zo ta da yaro zan ya ce babu sun cire batirin mashin ɗin sun tare shi ya ce suwa ne ce wasu ne hada bindigogi inna fi zalika Allah ka sa mu cika da imani ƴan uwa wallahi duk wanda ya rasa tauhidi yayi asara tunda ya ce wata wakal duk inda za a juya duk yadda za a yi kai ne dogara gare shi gaskiya kana samu igodiya shi ya baka kana rasawa igodiya kace mayamma da abin da yafi abin da ka rasa alkhairi Allah mayamma fiye da abin da ka rasa eh ta iya yiwuwa wani mataki ne zaka kai wani mataki ne zaka hau ba zaka hau shi ba face wannan asara sai ka yi ta sai a zo ai feeling a azama ta kalabe nan sai ka hau da yawa zaka je ka kurmusa wuta ko a banka ma wata sata ko makamancin wani abu dai haka na asara akwai wanda duk duniya haku ƙara sharayewa kamar ita makonka
amma ta dalilin wannan sai Allah ya tattauta maka shi subhanaka inna lillahi ashe wanda zai tarauta ta Allah ya ce Allah na ta tarauta Allah ya kawo shi ikon Allah shiru ya ce to wannan za ta 200 nan da Allah ya kara mini to Allah ya sa albarka Allah ya turo ne ya ce kai ma ba sha 50 kai ma ba sha 20 kai ma ba sha 10 eh da haka da haka da haka da haka sai kaga abinda aka rasa Allah ya maida shi ya ƙara linka ya maida shi ya ƙara linka ya maida shi gobarar titi gobarar titi an ce da ɗan dambunan shi cikin rumbu kawai aka kurmu sa wuta rumbu ya toye ta da wannan al'amari ai wannan rumbu ya toye kai in wannan dauro da me ka wannan dauro da me biya ka wani Allah ka sa mu cika da imani na barka lafiya mu je zuwa gani na kofar sauri kada ta ila dauda minna farala ya ya akai ya jabal awbi ma ahu wa daira wa alanna lahul hadi wa laqad ataina dauda minna fadala Allah ce mun kawo mun baiwa annabin Allah Dawud da fadalan mu ya jibalu aka ce ya dutse awabi ma ahud ka taho taro tare da Dawud wa qaira ina tsaye ku taho ku zo ku yi tare da Dawud wa alanna lahul hadid kuma mun hore mai irin yadda zai sarrafa karfe Allah ibiya Allah ibiya Allah ibiya Allah kare dukkan sharri ya launa shi duk irin yadda yake so kamar ka je irin wurin matan nan masu irin toye toyen nan na zamani ka je ka tada mace na dublan ko ka je ka tada ta tana irin alkaki ko meye meye wannan irin abubuwan nan da ake da flower ka ga yadda za a murda a murda a juya ta a nada ayi wani style kawai kuma sai ga kawai ya zauna haka to shi haka aka hore mai karfi kawai juya nade kawai ya hada wannan da wannan ya hada ya saka kawai sai ga ya hidda riga da ƙarshen wanda a lokacin abinda aka sani makaman da ake yaki da su takobi ita ce number 1 wurin magana yaki a cikin takobin akwai wata wadda ake ce ma babarbara akwai wasu irin wukake zaka gansu wurin larabawa wanda in aka kuskure ƙarin abu ba ya kai ya kawo ba idan aka daga sada za a bada shar ta wuce da abin in ka duba ba ka ganin jini jikinta magana wai ka ga jini a'a sai bayan ta wuce sannan jinin ya fito to shi Dawud ire-iren wannan ne kawai ake sarkawa kawai a juya a yi riga wada kawai a yi hula wada in aka yi ta ita ma hulai sai a saki wani ɗan geza-geza da za a rihe wuyanka nan ga riga ka sa ta silke nan ga hula ka sa ta silke ka rihe nan ga hannunka akwai abubuwa wanda ake sawa wanda ko sara aka kawo sai dai a sari wannan ƙarya to shi haka Allah ya horewa Dawud wanda duk irin yadda za a zau a ware wurin yaƙi ko mai mashi ko mai takobi ko mai adda ko mai gariyo ko mai kibiya duk sadda za a ware in ya ware ya sako ta in ta bugi wannan ƙarshen sai dai kacaf ta tsaya daidai nan wurin ba ta shiga ciki haka Allah ya hore ma Dawud da sai Qur'ani ke ba mu labarin cewa al-imal sabigatun wa qaddir fi sarat da kyau wa amalu salaha inni bima ta'amaluna basir mal kaje kai aiki sabigatun na wannan silken wa qaddir fi sarat amma a gurgurje a wurin sakar ko silken da za a yi gurgurje to ko ba komi kamar a ce an hore ma dinki to dole ai ko ba a ce ma komi ba ka san sai ka gurgurje wurin dinkin nan ai bai yiwa misali in zo in ce babbar riga nake so da ɗan ciki da wando sai ka ce min soya di 10 kuma malamin talaya zo ka ce mai soya di 10
in na dauki 10 kila malamin ta 9 na isa shi ko 8 to kuma yanzu malam Musa na gidan shi Arama sai zo sai je kai baje yanko ya di 10 tunda babbar riga ce da iski da wani haka ne to akwai haka zaka gani ko su turu misali da yara kake gani na haka akwai wallahi wanda in yi bani kaya da na tsatsa za a ce Qur'ani ne ba shi in kayan baka gani bai da amana ko ba haka ba to akwai wanda shi kuma yanzu nan in zan sa zai sa kayan da nake sawa to ana diba za a ce ka to ai hannuwan da sai sun hito nan sai ta yi bulullun ƙasa ashe kaga akan gurgurje ne kowane ne sai ai daban-daban kowane ai daidai bakin gurgurdo Allah ka samu dace albarka annabi da alqur'ani wa amalu sal ai aiki na kwarai inni bima ta'maluna basir ga abinda bayi ke aikatawa Allah ya ce ba sai an bani labari kawai ina gani abinda ake aikatawa bayi ba sai an ba Allah labari ba yana gani haka yake to tunda kawai Allah na gani ɗan uwa mai kokari mai na kwarai iske ina tabbatar da cewa a yanzu kawai ayyukan da aka bada sai aka ce kungila ce aka bada an baka ta miliyan 100 an bani ta miliyan 100 an ba nan ta miliyan 100 to kawai sai aka zo ana aikin sai aka ce ai masali na kallo shi ba da aikin sai da wurin ka ya tsaye kai da kake yan aikin sai ka rika yin naban za ko me yasa shi ya ba da aikin yana gani kuma sau kake yi in aka gama ma ya ƙara baka wanda ya yi wannan ko ba haka ba baka kiba duka cikin kowa masu aikin a ce ka yi kowa saboda me to kaga Allah ne ya halice mu ya ba mu ji ya ba mu gani ya ba mu hankali ga wasu nan mahaukata ne muna kallo mun sani ga wasu nan kurame ne ba sa ji ya bar mu da jin mu wasu makahi ne wasu guragu ne ya ba mu da kaho mu ya ba mu da idanuwa mu wasu jahilai ne ya ba mu ilimi bakin gurguru wasu ga sunan yadda kake rayuwa suke rayuwa da mata da ƴaƴa da komai da addinin da komai sai to kai na sama imani iya magana ta kawai nake sauke da kuma kada da ita wai yanzu duk wannan zabin da Allah ya ce ta kuma ina kallon ka duk abin da za ka yi ni ina kallon ka sai ka zo ka rika yin abin da baya so sai ka zo ka rika yin abin da baya so wai masu irin wannan mai irin wannan tunanin kana ganin Allah baya ganin ka ne to mu zamo bayi na kwarai kamar irin yadda Allah ya mun dan ni ina alfahari da irin baiwa da Allah ya mun wallahi ina bugun gaba da ita alaji dan wannan ba karamar baiwa bace abinda ban iya sa kudi ne ban iya hitar da karhi na ince sai na zama haka a ganin da mashi ne kawai kullum abinda nake roƙon sa duk abinda baya so ya taimake ni ya hana ni aikata shi kuma haka nake roƙawa duk mu'mini duk inda ƴan uwan mu suke dukkan abinda ba daidai ba Allah ka hana mu aikata shi saboda me ina kallon irin baiwar da Allah ya yi akwai wanda zaka ga irin yadda yake naci yake kokari yake kashe dukiya duba ka gani in aka ce ma maulidi ya zo dan Allah a garin nan naka tsina fa akwai mutum ɗaya wanda zai iya yanka sa guda biyu ko ba gane ba wallahi akwai wanda ke yanka ya wuce akwai wanda zai je ikirawo a kwana ana kidi ana rawa amma a iya gane wa shi gani yake haka shike daidai kuma kashe dukiya yake yi duk wanda suka zo hidima yake musu duk wanda ke shugabanni na tahiyar nan daukar dawainiyarsu ake yi saboda mi ya dai samu ya tsire ya samu ya dace yau kai sai aka tace aka baka fiyo sai ka tsaya kana haka kana wasa duk wanda Allah ya azabi su ga addinin na musulunci addini da alqur'ani billahi alazim babu wani abu sama da shi gaskiya ne babu shi babu wata kungiyar da ta kai addinin musulunci babu wani litafin da ya kai daraja alqur'ani babu shi Allah ya sa mana da alqur'ani Allah ya tabbace kana aiki da Qur'ani fa dan uwa ai an hayi Allah ka samu dace mu je zuwa mu duba lokaci na tahowa wa li sulaiman ar-riha
قدوها شهر ورواها شهر وأصلنا له أين الكدر ومن الجل من يعمل بين يديه بإذن ربي ومن يزق منه عن أمرنا نزقه من عذاب السعير ولسليمان الريح الله يهورم النبي الله سليمان إسكا saboda baiwa kawai yanzun nan in lokacin Suleiman ne sai ce idan mun gama sallar isha'i akwai wa'azi da ake fatako zamu je wurin wa'azin nan to dawa dawa ke da bukatar tahiya wanda suke da hidima kuma a ci gaba da kira iska da shi da tawaga shi kawai a hau a ce Jos za a ce irin wajen yalwar shandan ko lantan ko nan kusa kusa in ka wuce Jos din daga terminal kuna dauka hanya a ce to ukur za a tsaya akwai wa'azi ukur kai zanzu ne sai ga Suleiman kawai anje a gama abin da ake yi sai ce to bismillah kuma hau iska kawai sai ya dawo Allah ya hore masa guduwa shaharun warwahuha shaharun to idan ya jijjigi ko jijjifi ko ya sammako in za a yi tafiya yanzu tunda sai a ce to aika kamata a sauri aje in aka je sai azanu sunan okay a Saudiya za a yi shigo nan Madina za a yi shigo maka ce a Madina sai to mu je in aka yi ta wanda za a yi ta kawai dan lokaci ɗan kikoki an je to in ba Suleiman bane sai an yi wata ana yin wannan tahi idan aka mareto za a dawo wannan ɗan mintutukan da aka yi aka zo in ba Suleiman bane za a maimaita wannan tahi sai an yi wata asalna lahu ainal kidiri kuma muka hore mai idan tagulla irin yadda za a yi saƙe-saƙe wa min aljinni akwai daga cikin aljannu man ya'mal bayna yadayhi wanda suke zuwa suna aiki in ana yi zuwa yake yana tsarewa yana sa ido yana kallo shi yasa duk shugaban da ke akwai ya shirya a dauko dukiyar kasa dukiyar al'umma tana hannunka tana karkashinka ka zo ka ce na ba wani yaje yayi kaza mun ba wani kwangila kaza je ka gano Suleiman in ya bada zuwa yake yana karewa Allah ka samu cika da imani ka san shi Qur'ani komai akwai ciki komai duk shugaban da zaka bada kwangila baka zuwa wurin kai lahi gurin Allah duk darajar ka da matsayin ka ba kai Suleiman ba zuwa yake tsare kai saurara ka ji wurin aikin da ya bada ma yace ga abin da ake da bukata a yi nan wurin yaje ya tsaya yana tsaye ana aikin ana ganin bai ba a roshi a yi haka ya tsaya har sai Allah ya karɓi rayuwar shi yana tsaye ana taika da za ka ga mu sai ka ce wai ka bada kwangila kaza ka bada ai kaza ka bada hanya daga Katsina zuwa Kano express an gama kuma ku da sai a ga suke sai irin wannan shigantaka alaji sai a ce to su ba binta suke ba ai saman jirgi ne kawai sun sauka kawai saman jirgi su ta yesu a zo a ce ma an yi kaza an zo a ce an yi kaza an yi kaza ƙasa al'umma na yabawa talakawa na ƙaryar banza duka hita kana ji Allah ka samu dace albarka annabi da alqur'ani to kaji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan an yi shi ne kuma bi izinin rabbi haka karatun mai ke ko da yardar Allah mahalici wa man yazigi minhum wanda dai ya karkace daga cikin su an amrina daga umarnin da muka bayar na amshi da'a sai aka samu ne ya fandare nuzikihu min azabi sa'ir ala sai sai mun dandana mai azaba ta wutar sa'ira sai qur'ani ke ce mana yaya ya maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamasila wa jifalin kal jawabi wa qudurur rasiya sace i'malu ala dauda shukra amma wa qalilun min ibadi ash-shakur ya'maluna lahu ma yasha suna ayyuka
irin abubuwan da yake so ayi kaza ayi kaza ayi kaza daga ciki min mahariba nagi nagi nan masallatai watta mafila da irin ado hasumiya da za a yi ko gidan hwada ko menene ko makarantu duk irin abin da za a yi wanda yake so ma ya sha Allah ya ce sai irin abin da yake so wajifalin kal jawabi Allah ya ce ga wasu irin akusa kai ka ce tabkuna ne kai ka ce tabkuna ne da za a yi kawai a kwasa abinci wa qudurin rasiya Allah ya ce ga wasu irin tuka ne dogaye Allah ka samu cika da imani to wannan Allah ne yake bayar da wannan labarin ikmalu shine karatun mu ko Allah ya ce ku yi aiki ala daud mutanen daud shukura kuma ku yi ta godiya ga ni'imar da Allah ya muku dan ba karaman ni'ima bace Allah ya aje annabin Allah cikin ku jagora shugaba ku zama kuna mai da'a in yace ga yadda za a yi a hadu ayi kai sai ya koma wuri daya dip a ci gaba da aikin Allah ku yi godiya ina kira ga yan uwa na duniya ku zama masu hadin kai ku zama masu da'a ku zama masu ladabi ku zama masu biyayya ba abinda ke farraka tahiya irin rishin da'a irin rishin biyayya irin rishin ladabi in an yi haka sai ka ce kai kaza ma aka hika yo kai amma hika kaza kai da ka ma gane abinda ma ba a gane ka Allah ka samu cika da imani wa qalilun min ibadiy ash-shakur kadan ne daga cikin bayi Allah samu daga cikin su samu daga cikin yan kadan din suke godiya ga ni'imar da Allah ya musu ba ni aya daya lokacin sallah ya malam fatala ma qalina alayl mauta sarki ma dallahu ala mautihi sai dai illa dabbatul radi na gode ya kul min sa فلما كرت بينت الجن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين كادي الله اكبر الله اكبر سامتك هذا ايماني الله سامتك هذا ايماني تو كادي النبي الله سليمان كينان كو هاي الله من غودي ما الله سامتك هذا ايماني falamma qadayna alayhi almauta sadda Allah ta'ala ya hukunta mutuwan maza lokaci yayi ma dalahum ala mautihi su al'umma da yawa dake tare da shi basu gane cewa ba ya da rayuwa ba aljannu da yawa da suke tare da shi basu gane maza ba su da rai ba an je wurin aiki yayi tsaye kawai an dogara sanda aikin kawai ake yi billahi lazi ba ka hita wallahi ba ka hita ba haka kike dan kawai kana taro jiki a baku mulki ai kai ma a zabe ka councilor kai ma a zabe ka dan majalisa kai ma a zabe ka har rika honorable kuna sato kudi billahi lazi la ilaha illa sai ka cika mukamu aiki ne ja duk wanda yace zai shugabanci ba ka da zabi ba ka naka duk wanda Allah ya ba shugabanci ku saurara ku ji kowa nan baka san matsayin da Allah zai mai da kai ba ta yi al'umma Allah zai sa jagorancin al'umma wallahi tallahi ba hutu bane ba wata gaganiya ce wani aiki ne mai zaman kansa saboda kuma duk sadda na kasa da kai wani abu ya taso to kai baka da naka sai ka shirya kawai ka gama kana ganin kana kwanta sai abu goya wannan kana gida ce da Allah ku fito ga wata matsala nan ga wannan cikin nan tashi dauko riga ka mai da eh kace to ni na riga na rihe gida gaskiya sai dai ku bar maganar hirsa a baka cancanci shugabanci ba wahala gaganiya ake ma al'umma sai ka kuma Allah ya saka maka illa da batul radi sai dai dabba kasa gara ta kula min sata sai ta canya gare wayannan me take sandai wanda yake dogare tai ta gurgura tai ta gurgura falan ma karra ya hayyu ya qayyum sada maza suka kai kasa bayyanatul jinni sai aljannu suka fara magana sune magana aljannin su suka fara ganewa cewa kai ta ko Sulaiman ya hadi bai dare
suka ce allau kanu ya alamuna la gaiba suka ce kash tunda da bai dare da mun zama mun san gaibi malabithu fil azab al muhim ce da mun zo na cikin wannan azaba ta wulakanci ba mun kaskanta aikin nan yi ake dare da rana an kama shugaba bai bar huri bai za a yi shugaba na dai kai kai yanzu a ce Muhammadu Buhari janar na tsaye kai escort ina zaka kai dan kwangila da aka zo aka baka aiki ina zaka ai wallahi ina ga ma irin wannan sai kaga mutun ya zauna in irin wannan aikin ya tashi shi yasa ba a san kaje ka narke cikin ka da abinci kana tare da irin wayennan manyan kuma ba a san ka zauna da yunwa kuma ba a san ka rika shan ruwa da yawa billahi yanzu hitsari ya kama ka kai ni da shi wallahi duk irin wannan abubuwan sai dai kai shika da ranka da saboda me ai bai yiwa an zanan kana rike da bindiga kana tsare shugaban kasa ka ce rike min da Allah in yi ka shi kai ha ba ai baka san sanin shugabanci ba wannan duk wannan layin ba naka bane ba sarakallahu alazim in Allah ya sa muna da rayuwa gobe ku taro tunda wuri wurin manyan malaman mu sai ku ji mun kuma sallan mun tsalla ka kasa mun koma Niger